ke cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu lalle wa'inda suke cutar da Allah da manzansa la'anahumullahu fid dunya wal akhirah Allah ya tsine musu nan duniya da lahira wa adda lahum azaban muhina Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci ya sake cewa wallazina yu'zuna al mu'minina wal mu'minati lalle wanda suke cutar da mu'minai maza da mata bi ghairi maktasabu ba tare da wani laifin tsaye ko na zauna ba faqad ihtamalu sun dauki wani buhutanan kirkire na zunubi wa ithman mubina sun dauki zunubi mai bayyanannen zunubi nan kin ga anan yana ja mana hankali game da cutar da Allah da manzansa cutar da Allah da manzo yana daga cikin sabawa dokokinsu an fahimta sannan cutar da mumunai shine kuntata musu cutan mutum gulma kamar yadda yazo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan mutum yayi laifi ka je ka bada labarin laifinsa annabi ya ce kai gulman sa sai sahabbai suka ce koda ko yayi laifin annabi ya ce ko yayi laifin bai kamata ka je ka dinga yadawa ba domin yana cikin nau'i na yada alfasha a to me yiwa yayi laifin mutane 5 suka sani kuma akwai shirin ya tuba ko to sai ka yada mutane 100 yanzu sun sani ko ya tuba yanzu dai ana kallon shi da wannan abin to yana cikin nau'i na cutar da mu'minai cutar da mu'minai akwai nau'i na cutarwa akwai tsorata mutum kamar yadda cikin ahalari ko kamar yadda yace baya halatta ya cutar wala illahu ay yanzura ila muslimin bi nadratin tu'zihi baya halatta ya kalli musulmi da kallon da zai cutar da shi ko illa an yakuna me fasikan sai in ya zama fasiki ne fa yajibu hijranu ya wajaba ya kaurace masa kuma baya halatta mutum ya tsorata musulmi ana zaune kawai dai yana cikin nau'i na cutarwa ta dan bar wayanta kawai sai kika dauke wayan kika boye ta zo ta nema ta gama sume ta farfado kika ce dama wasa nake miki kinga kin cutar da ita kin cutar da ita ba daidai bane wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya halatta mutum ya raza da dan uwansa musulmi ko ya nuna shi da makami annabi ya ce kana nuna dan uwanka musulmi da makami mala'iku za su ta tsine maka sai ka aje makami duk nau'i na cutarwa ko makwabta ya dinga cutar da makwabci yake an fahimta da wani nau'i shi ma na cutarwa ko ki saka volume yayi yawa ya cutar da ita ko kuma kwata ne a ringa jeho abubuwa yana cutar da kofar gidan mutane duk nau'i ne na cutar da mutane ko kai ma mutum ƙarya ko ka hada sa fada annamimanci kenan duka nau'i ne na cutarwa an fahimta bi gairi maktasabu ba tare da wani laifin tsaye ko na zauna ba duk wanda ya haka to ya dauki babban zunubi Allah ta'ala ya samu wani lafiya to yanzu lokacin yayi أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما ubangiji yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi kulli azwajika ka fada wa matayanka wa nisa'il mu'minina da sauran matan mu'minai ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika ka fada wa matayanka da 'ya'yanka ko wa nisa'il mu'minina da sauran matan mu'minai yudnina alaihinna min jalabibihinna si kasa da tufafinsu wala yu'zain hakan zai sa zalika adna an yu'rafna sanya wannan tufafin da za su yi ƙasa da ƙasa su yi kusa da ƙasa wannan shi yafi kusa da za a gane su matan mu'minai ne fala yu'zain ba za a cutar da su ba an fahimci abin da kyau kenan wannan ita ce ayar hijabi kenan mun shiga babi game da bayani game da ayarwa hijabi kan cewa idan mace za ta fita Allah ya ce ya faɗa wa matansa kenan yana nufin cewa wa'azi yana farawa ne daga gida kamar yadda bature ke cewa charity begin at home wato shi wannan gyara akan fara shi ne daga gida kamar yadda ke cewa change begin with me ko ka fara gyara kanka kafin ka gyara wani to nan sai aka ce wa annabi ya faɗa wa matansa da ƴaƴansa kan cewa su sanya hijabi in za su fita wa nisa'il mu'minina da matan mu'minai su ma idan za su fita su sanya hijabi shi kuma hijabi yana da sharadi dole duk hijabin da zaki saka na farko ya zama mai kauri na biyu ya zamana kuma ya sauka ba ya ja ƙasa ba yayi kusa da ƙasa
ba ana nufin ya dinga jan ƙasa ba, ana nufin ya yi kusa da ƙasa, saboda in yana jan ƙasa zai dinga kwasan datti, amma in ya yi kusa da ƙasa to wannan ba laifi. Sannan ya zama mai kauri. Na biyu kuma kar ya zama mai kyalkyali, kar a sa hijabi wanda zai dinga, wanda kuke saka mai kwalliyan nan mai ɗaukan hankali, wannan ba hijabi ba ne, musulunci bai yarda da wannan hijabin ba, ko da ma yana da kaurin amma wannan kyalkyalin da yake bi halatta ba. An fahimta? Da kuma hijabin da zaki zo ki ganshi musulma aka, wanda ake saka iya nan din nan, shi wanda ba hijabi bane. Da kuma hijabi da zaki same shi gashi nan zumbul tun daga sama har ƙasa, amma gashi nan bai da kauri, ana kallon jikinta, ana kallon irin nau'in kayan da ta sa a jikinta da duk wani markwada daga jikinta, wannan shi ma ba daidai bane. Akwai nau'in hijabin da zaki ga an yi shi mai hannu kamar riga yake, tun daga sama har ƙasa zaki ga duka ba abin da jikinta, in ta yi haka ana kallon jikinta, ana kallon motsawan jikinta, shi ma wannan ba hijabi bane. Dole hijabin ya zama mai kauri, ya zama ba shara-shara ba, ya zama kuma bai kama jiki ba, to wannan shine cikakken hijabi na musulma. Ya zama kuma ya sauka kusa da ƙasa, ba wacce zai dage ba. In kuma ya dage, ya zama sitirar da kika sa shi kuma ya sauka. Sannan hijabi ba sai lallai ɗinkakke irin wannan ba, saboda su a zamanin manzo Allah ba san irin wannan hijaban ba. Wannan zamani ne ya zo da shi, aka zo aka yi maku ɗinki har da mai hannu. Su zamanin matan annabi ana nufin mayafi ne da ake yafawa. Shi yasa Aisha take nakan yafa, in na yafa, in na zo inda maza suke sai in ja mayafin dan rufe fuska na haka, sai in man wuce sai in bude fuska na. Da haka wasu ke cewa sanya niqabi wajibi ne, amma wasu malaman suna ganin ba wajibi bane. To nan wajen kin ga ashe idan koda gyale ne, ba gyale irin wanda ko kuke sakawa mai shara-shara ba, a baya kuke, me kuke ce mishi ne? Me kuke, abinda kuke yafawa ne, akwai sunan da kuke kiran shi? A baya ne ko me? A baya ba shine rigar nan ba? To mayafin nan nashi, to idan lifaya ko? To idan mai kauri ne, rigar da kika saka bai kama jikinki ba, kuma shi ma ya dan sauka, sannan abin da kika saka mai kauri ne shi ma zai dan sauka, ko da bai kai kasa ba ya zo, amma kayan bai kama jikinki ba, wannan ba matsala, shi ma hijabi. Kun bayanta? Ba lalle sai din kake irin wannan ba, shi ma sunan shi hijabi, da sharadin shi ma hannunki ba zai dinga fita ba. Domin akwai wanda za ki ga ta saka amma hannunta nan duk gaba ɗaya a waje yake. Ko da yake akwai nau'in dabara da kuke siya sa wani dan hannu haka ko, wanda zai dan rufe hannun naki sai ki dan yafa, tunda ya zama dole sai kin yafa. Ko ba haka ba? Tunda ya zama dole ke ma sai kin yi gayu. To amma dai mafi saukin hijabi shine hijaban nan da kuke sakawa. To shi ma kar ya zama wanda kina tafiya da an dan iska kadan zai nuna jikinki gaba daya, sai ki ga mace an iska tana ta haka, tana ta kokarin jajjanyewa saboda kar a ga yanayin tsarin jikinta. To kin ga ya nuna ba zama zakani ga Allah ta saka ba. To kuma wannan hijabin Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, wannan shi yafi zama kusa da a gane ko matan mumune ne, a gane ke musulma ce. To in baki sa hijabin ba ya za mu gane cewa ke mumina ce, musulma ce? Saboda ita ma wancan Debora ta saka, ke ma kin saka kaya da rantsi da Allah ba musulma ba ce. Ubangiji ya miki ko kuna tunanin wannan tsarecin shine darajar ku a wajen maza? Ai darajar mace a wajen namiji shine ta satirce jikinta. Duk abin da kika ganshi ake fiye nuna shi a fili bai da daraja, amma abin da aka rufe shi yana da daraja. Ko kaya zaki sai an ko idan aka yi ya fi daraja, ko kasuwa kika je kika tada da aka yi packaging nashi, ba packaging nashi ba, ko kudin sai ne, wallahi sai kin samu wancan da aka yi packaging ya fi samun shiga. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin mace kika saka sutura irin ta musulma, to wannan yana nuna darajanki a wajen masu imani da darajanki a wajen Allah. Yau wasu matan zaki ga suna cewa wasu ba sa sa hijabi saboda kasantun wai zafi yayi yawa. To Allah ya ce a gaya miki qul naru jahannama ashaddu harra. Ai wutan jahannama tafi zafi malama. Ai sanya hijabin da ke shine mutuncinki. Yanzu bari ba ku misali da hijabi. Kunkuru, ki kalli kunkuru mana. Kunkuru wannan bayan nashi shine protection ɗinsa. Duk wani abin da zai cutar da shi ko sai koma ciki, sai buye ko. To daga ran da kunkuru ya wayi gari ya ce shi wannan bayan nashi ya dame shi, a cire mishi, to daga ranar ya mutu kenan. To ke ma wannan hijabin da kika saka shine darajarki. Da ran da kika wayi gari kika daina saka hijabi,
to kin zubar da mutuncin ki da kiman ki baki daya. Wannan kima ki kenan a matsayin ki na yar musulma. Allah ya ce hakan shi zai gane ku matan mu'minai ne. To amma yanzu sai ki zo ki gani a nan Abuja ne fa saboda tsabagen lalacewa sai ki je Sahat, ki je gurare da yawa irin su Zamfo da ire-iren su, sai ki je ki ga wai lalaci yasa an nankawa mata hijabai an rataya musu a cikin masallaci, wai in kin fito ba hijabi ki zo ga hijabi ki dauka ke sallah. Wannan banna ne, ba taimakon su bane. Me yasa bata fito da shi daga gida ba? Dama shi hijabi dan masallaci aka yi shi, ba dan a sa a bautawa Allah ko idan zaki je baki kiyaye mutuncin ki. Sai mace ta fito ba hijabi, oke ta san abin da ta yi ba daidai bane, ta san kayan da ta saka ba zai sallah ba, sai da hijabi. Shine yanzu aka rataya mata hijabi, wai in kin fito ba hijabi ga hijabi ne. Wannan daidai ne? Ba daidai bane. Duk irin guraren nan ba ku taimaka musu ba. Wallahi haka naga Sahad na kamar an ce in leka, kawai da leka naga ga hijabi na an sagale musu. Kenan an daure mata gindi su ringa duk abin da suka dama sai ta yawo tsirara. In kin fito in kin je sallah wajen akwai hijabi an aje muku. Wallahi ba daidai bane. ‘Ya'yanku mata idan za su fita, ku tabbatar da sun saka hijabi shine mutuncinsu. Ce zalika adina an yi urafna, Allah ce fala yi uzain, ba za a cutar da su ba. Idan kika fita ba hijabi za a cutar da ki. Kina fita za ki ga samari su fara ke jimana. Amma in kika saka hijabi fa, za ki ba wanda zai yake kowa yana baki girma. Ana ila kai wannan fa kamar ba ta aure ne, kan je in tabo wata in jangolo kaina. Ko mota za ki shiga da hijabin ki, za ki ga kowa na dan kokarin kaffa da ki. Saboda kin kama mutuncin kanki. Amma idan kika fito daga ki hegire ga kinan figaggiya, kin shigo zaki zo mota, kowa zaki ga yana tsakurar ki, ko da ke matan aure ne. Ni abin da ke ban mamaki ma matan auren da suke fita ba hijabi, ki rasa wa suke nuna wa jikinsu. In dai ba ke fasika bace, wannan sign ne fasikanci, kuma sign da yake nuna kina neman maza a waje kenan. In ba haka bai zaki fita kina mace matan aure da gele, kina yawo kina nuna jikinki bayan Allah ya baki mijin da kike da shi a gida, amma ke fita kina yawo. Wata mara ta ce miki, ai mijina ne ma yake so in zan fita in saka gyalan wai na fi kyau. To shin kuma kin ga tababbe la'anan ne, wanda ya ɗebe kayansa daga gaban Allah da manzon Allah. Bai da kishi, ya zama da yusi. Ki duba ki gani har matan kafirai yau suna koyi da musulmai suna saka hijabi, sai ki ga mace ta sa ta ce kai na yi kyau wallahi, kuma tana sa za ki ga ta yi kyau. Mutuncinta ya tsira. Mutuncinta ya tsira. Allah ta'ala ka samu wani lafiya. Kai da kake so ka ringa kallon mata ka sana fita tsirara, haka in ka kalli kanwanka haka kana jin daɗi? Tana fita tana rangwada kana kallon ta tsirara, maza suna tayi, yanzu kai kana jin daɗi? Ko uwarka ta fita kana jin daɗi? Allah ta'ala ka samu wani